Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman Indiya. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jaruma Rani Mukherjee, sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jaruma Rani Mukherjee an haife ta 21 ga watan Mac 1978, wanda ya daidai shekara 48, kuma an haife ta a cikin Mumbai da ke India. Jaruma Rani ta yi makaranta a Juhu High School, kuma ta yi digiri ɗinta ne a Home Science daga NCD Women University, kuma ta yi training na rawa wato audition dance. Sannan mijinta mai suna Aditya Chopra na yanzu shi kuma filmmaker ne, kuma shi ne wanda ya daraktan ɗin fim ɗin Dilwale. Sannan kafin ya auro jaruma Rani yana da matarsa mai suna Payal Khanna, wanda ya aure ta a 2001, kuma sun samu matsala ne inda suka rabu, inda ya auro jaruma Rani Mukherjee a shekara ta 2014. Sannan mahaifiyar jaruma Rani Mukherjee mai suna Krishna Mukherjee ita kuma mawaƙiya ce, kuma ta yi waƙoƙi kamar haka. Akwai Iktadi Gale Milne Raja, sannan akwai Timke Jitlo Baltice, sannan akwai Ma'anna Ma'an Az, sannan akwai Amarkan Dace Rawo Gurka da dai sauransu. Ita kuma jaruma Rani Mukherjee jaruma ce wata ta ƙware wajen iya acting, kuma jaruma ce wata ta fina-finai daban-daban a masana'antar Bollywood, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da ta sha wahala kafin a sata a harkar fim. To kaɗan daga cikin tarihin jaruma Rani Mukherjee, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruma. Ku biyo mu kai tsaye. Sunanta Rani Mukherjee. Sunanta Krishna Mukherjee, kuma mawaƙiya ce. Sunansa Ram Mukherjee. Na farko akwai fim ɗinta mai suna Kuchi Kuchi Hutahi, wanda ya fita 1998, sannan akwai Beauty Our Bubbly wanda ya fita 2021, sannan akwai Kafi Kushi Kafi Gam wanda ya fita 2001, sannan akwai Mardani wanda ya fita 2004, sannan akwai Virza, sannan akwai Churi Churi Chupke Chupke wanda suka taka rawa tare da jarumi Salman Khan. Sunansa Aditya Chopra, kuma ma'aikaci ne a masana'antar Bollywood. Na farko akwai Kapoor Khan, sannan na biyu akwai Abhishek Bachchan, sannan uku akwai jarumi Shah Rukh Khan. ‘Ya'yansu guda ɗaya ne, shine Aditya Chopra. Na farko akwai fim ɗinsu mai suna Vlog, sannan na biyu akwai fim ɗinsa mai suna Tararum Pum, sannan na uku akwai Om Shanti Om, sannan akwai Vangal Fandi. Na farko ta ɗauki Filmfare Award a Best Actor a 2006 da kuma 2005, sannan akwai Filmfare Award akwai Best Supporting Actor a 2012, 2005 da kuma 1999, sannan akwai Zee Chan Award for Best Actress in a Supporting a fim ɗin Kuchi Kuchi Hutahi da dai sauransu. Babbar ƙawarta ita ce Karan.
An muka kawo ƙarshen tarihin jaruma Rani Mukherjee, kuma jaruma ce wasu aka santa a duniya baki ɗaya, kuma jaruma ce ta ƙware wajen iya acting, kuma jaruma ce wata ta ƙware wajen iya fina-finai masu ma'ana. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku. Mun gode, mun bar ku lafiya, kuma ta hanyar wannan number kaɗai za ka iya turo da tambayoyinka akan jarumanka wayanda ka fi so. Ku dona subscribing a wannan channel tamu mai suna Taskar Bollywood. Mun gode kuma mun bar ku lafiya.